أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته barkanmu da warhaka barkanmu da sanyin ya tsananta. Allah ubangiji ya sada mu da alkhairinsa ya kare mu da sharrin da sanyin ke dauke da shi. Ni ma na shiga sahun yan uwa na sa kayan sanyi yayi tsanani amma kun san wani abu kuwa akwai garaɓasa, akwai alheri ga sanyin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya faɗa wa sahabansa ya ce musu, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya wa yarfa'u bihi ad-darajat qalu bala ya rasul Allah qala isbaghu al-wudu'i ala al-makarih wa kathratu al-khuta ila al-masajid وانتظار الصلاة بعد الصلاة فذلكم الرباط الله أكبر. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a irin wannan yanayi na sanyin nan wata rana ya tunatar da sahabansa ya ce musu, shin ba zan nuna muku wani abin da Allah yake kankare zunubai cikin sauƙi a ta dalilinsu ba, sannan ya ɗaukaka darajar mutum? Sabai suka ce, bala ya rasulullah, ya manzo Allah muna so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to kyautata alwala yayin sanyi mai tsanani, almakarih lokacin da zuciya rai bai son taɓa ruwan sanyi. Yanda ake sanyin nan zaka ga ruwa kaman an ciro shi daga wato fridge. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya daure ya sanya ruwan nan a jikinsa a gaɓoɓin alwala, ya kyautata alwalan bai bar lam'a ba, to ana gaggauta kankare masa zunubai. Na biyu, yawan tattaki zuwa masallatai. A kira salloli 5 ɗinan ka taka ka je masallaci, ka taka ka da har sau 5, wanda yana saurin wato gaggawan kankare zunuban bayan Allah. Sannan na ukunsu, in ji fiyayyen halitta Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, jiran sallah bayan an yi wata sallah ɗin. Ka zauna bayan sallar magariba don jiran sallar isha, ko bayan sallar la'asar don jiran magariba. Annabi ya ce, to wannan ita ce ɗamara, wannan ita ce ɗamara, tamkar kana filin daga ne. Allah ubangi ya bamu wannan ladan, Allah saka ma wanda ya yaɗa wannan da alkhairinsa. Allahumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.